Sorry, story. Story. Go tell Adi. Never come to Ngrimus. Ne. No be me lending. No be me gorgo. Kasi ba juno wakang. Ah, man, tu this is super story. Na jiso sak. Look at you, election. 2015. Nanche baka karka zabe we. Buhari ba. Ka zabe shi ba. Ka hada mutane. Ka izakin baki an zabe shi ba. Yanzu shinkafa yana nawa? 1120 naira. Bro banka bufu yana 30,000. Baka sani ba? Kai. Okay. Sabulun wanka yana nawa? Wanda da muna siya naira 20 yana nawa? Naira 100 yanzu. Da 20. Baka 20. Ka kama wannan falwaya? Na kama. Domin da baka sa wannan zabe ba. Eh. Da ba za iya rik din ba mai balanta na ci har ya win. Okay. Baka zabe shi ba? Na zabe. Ka dan daga gindinka. Kamar ya kan. Ka da fitar rasul yanka ka. Ka san abin da zamu yi? Ah, shinkafa yana 30,000. Ka ja. Ah, ka san fitar nan gindinka. Fitar da shi. Amaya, kamar ya. Mai. Yeah. Wannan muna sa a jarreneto. Kamin mu yi kallo da dare. Yanzu an kara zuwa 150. 100 da. Eh, an kara 151. Ka ne ka zabe Buhari? Ah, daga yau saka sake zabe Buhari. Baraka na. Daga jin sunan ya nuna maka da cewa Abu yayi wari. Wari. Dan ce maka Buhari wannan Abu yayi wari ne. Kana zabe shi, ka zabe shi. Yanzu ka ji da muna jin jiki ba. Kun ce next level. Yanzu kuna neman extra level ba. Eh, ka rike, ka rike. Rike nan. APY. AP. Ka sake. AP. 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 APY. AP. Ka kara sa sin. APY. AP. AP. AP police station. Give it a thumbs up and a sub to the channel for more videos like these.